رمضان،, رمضان. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بعد الله بعد نجوب جيبيرلالو، البداوة كبو الفلاح. bafil albiyanku assalamu <muchas> alaikum wa rahmatullahi wa barakatun musulmi ya kaca dole mun yi dika ganyo me maimaitin dinna musulmi ya bunda lula bi nali ya kaca mun sun karoti Ni ko sun karo min sun ate in maa tilimowo niŋ kononto waraŋte tilitaŋ saba o ka ke wo leti wo sunkaroo misilimiya tunkuŋ sabanjaŋo doo le mu a tunkuŋ saba tunkuŋ naanijaŋo seedeya kalimafuloo le mu wo kola ka saloo londi ka jakoo dii ka sunkaroo suŋ ka hijooke a takwattun kunanin jamhurati musulmi a kuna farlaya ta jira to san ji fulon jamhurata kila sun sallallahu alaihi wasallam aikar kwanonta sun san kwanonta sanji ji kwanonta da suna sahiboliya sun hafe wani bite ma musulmi ba suna bari luntan wule mu miyalonko karkilin nan sankar tannin na bota fo alamma alma ale ni yi mafutan daga kan yi ma butaran dakunan kan yi bonda dakunan ka anyan jama jama-fanar na bendum sanyi niluta wani bi na anyin yata jiyar ya a o benduro kunan famfarin dobi kele a kama folo-folo-folo-folo waɓen dunin limanayyala kana silanki jakanan fara a tamu tilidantannadi alafawai ya fanya mai subhanahu wa ta'ala ayyaman ma'adu datin tilidantanna mun simiyar kano tilmu a ninkonon da wurin tilidansa ba ni yasuwi ganye ta nema sun fana bin malu lalikata bi duwa. o kamma la ke pare min folo la wolam li manayat yele li manaya ya korosi ye fan korosi fo itabe se worin sun karola na la laban fondu be sunu ra la laban fo ya kilo be tan kun da la laban fo ki jor be farakan ni ka sunu sun karola na la wote le li manaya han sai asula ta ka ajos kala fa na tari ki jafanan ke fara.

nikamta ala le be joola bara joo la ila junboo mi tanbita yea kafaba kaatu kayiroolu milu baa kono adoo baato tea sooonoo ll kadiroo danma kamaab mu fisimantayaa baa leti obe sunkaroo la kono sun karo kano suna duwala baya duwa jan jannaka sun wata intattun da ya mu hajji ta yi lati. su wasu wasanofan ka ta dinkira jannowalin kafin kwaikata duwa yi na ni kele sun wata ya bulo da alai ka ne cewa biye 16 cewa munna yati na katu ika shaita o wani ilisi ka ta tsaron ne ka siti duka mar sano sun karonkano musulman si sewa sun karola sun karola mu daga jahannama gundalbe sauran sun karola mu ka arija na gundalbeyelai da mu sewa bada taba da musulman kamomin kamforiya kabaddin bata sun karola siya batale ya jele sun wani mufenti miyalonka alafan wani ko j ko ne kilin su majo til tanna akwai talibai su waje wala se cewol ka je ko karol kana anin ke pare duwa-fananka maka duwa ka alada ne fi alasiyin ma mafutan dama alasiyin yi matarar daƙonu alasiyin labar tole mutum alasiyin yi jini karolo mi karol ko ke pare ka yi fari-fan bala jato kakere na fulo fana kake sun te raunu surolu min kukata wulu rajal ke pare wul kamma julol fana ye pare ko ni sun karo nata ibe ala nyen na sun karo kono la ka fangu da tala ni ka ganye dal su monne la e dal su tam bondi je tanganyo e kanye ma fana mu mako yir balet ni ka ganye kemefulalla e kemo mabo wai tare wani amma sanyi an ta waban nola wato ke ma a mbitala ba. bitala sun karu kadun haku nan ya di ya yi waɗannu ima ka je wa kibari yin fulon dem sabon jantage ya je wa ya kibari

sai wajero allasubhanahu wata'ala al al a yi min fa’al ƙor'an o kano a kadu maul gudun yau ta dubu iye fa min min kuma shahara falye su mu a kutur minti walamu min sahata min mabe ta sun karo lalola a da yare imanta ma iman kura Uh, hande ha wa ta ala alayyan fute manila giritola an yi nfalar kura na hukunawa an khairul lakum in kuntum ta ko barnal barnardus shunta wale ya na atraliano sun ta fismenta yawon mai sun karo sun wala na me jarabi, biya mai taura Woto, banku-banku isil mai bankolu ya kafo lissott kafo limini alamun ka karo kankula ka, -ka, -ka, -ka yi dol je mansa kun dalaga kankula yi na ɗin targe ya di mansa da mansa ya kankula mun kammala katu wani ninkol kame fulikonin mansa kami silo bondile kun taimot ikan karo ikan wani bekatla baraba gondole gidi dinodin na banban bugafonin mansa ko kammala ko bankolu mansa kamar

kila sallallahu alaihi wasallam yin kar konon min aya sun sanji konon to kodo annan man kilinje e kanale kayan ko karo lotale safa ya kan kula bar munne ne na tale ka fayin ko karo jele wala konon ko la mota akwai be sayyida ya ko to nya bata mun sama su ta fa'ala Ko na sayyida ta ala sayyida ko muhammadu alaihi wasallam akwai alakan kula

ibin umar makto finkin teulem jimin teulem ne wala danwala a fahimsunan alaƙaɗe da dajade wato nwa ubandin na kowalkwano miro-kwano na miro-kwano kafa kofonin aji muji-laka-karo-jalonu hannun mil bafala kofonin aji wuljama-afowar gukajewa ya kafa ilalota labarai sai mallayin dole

jita janne bang jannaban alin a son kibar olan abu la noma mai aladani na faruwar sinbe la jumbo kafari ka bela batolu mutu kan jihatu banban di kan nyoku yankun fu ka kairo sabatan diban kuka na sabata laliyan sallallahu ala wa na muhammadin walihi ramadan ramadan